'Yan uwa barkamu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan yi magana akan Telegram monetization, ma'ana yadda ake samun kuɗi a cikin Telegram. Zan yi magana akan hanyoyi da za a bi domin kai creating ɗin channel da za su na biyan ka, da kuma hanyoyi da za ka bi domin ka cire kuɗinka da ka samu a Telegram. So duka zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, akwai wannan da ake kira Slick, okay, wadda shi wannan idan kuka gani wannan community din shi ne, yana ɗora abubuwa da ya shafi cryptocurrency airdrop, okay. So kamar yadda ya faɗa a cikin bidiyon da ya ɗaura cewa ana samun kuɗi a Telegram. You make money on Telegram. So the first thing is you need to have a channel. Amma kafin ka iya samu akwai ƙa'idodi guda uku. Na ɗaya shine idan ka buɗe wannan channel ɗin sai ya zama na cewa kana da 1000 subscribers, ma'ana kana da mabiya da suka kai mutum 1000 a cikin community ɗin na Telegram. Sa'annan kuma ya zama na cewa a group ɗin public ne, ma'ana kowa zai iya shiga, okay, ba private ba. Sannan ƙa'ida na uku, ka samu abin da ya kai ton guda 10 kafin ka iya cirewa. So a yanzu zan nuna muku yadda za ka yi creating ɗin group a cikin Telegram, wanda shine mataki na farko. Abin da za ka yi in ka shigo cikin Telegram, za ka zo ka taɓa nan gurin inda aka sa alama na fensir na rubutu, sai ka taɓa. So idan ka taɓa a nan sama za ka ga inda aka sa new channel, to sai ka taɓa shi. A nan sai ka zo ka rubuta sunan channel ɗin, misali sai ka saka Digital Hustle Hausa kamar yadda kuke gani. A nan barin ɗau hoto na in sa, kamar yadda kuke gani ga nan hoton nan, an zaɓe shi. Sai in sa description, okay. Sai in sa misali crypto airdrop, okay. So ina gama a nan sai in taɓa nan, okay. Kamar yadda kuke gani a nan sun ce public, private. So za ka basu a wurin public ɗin nan ne, yadda kowa zai iya shiga ya yi searching ya kuma iya joining. Wadda idan private ne ba kowa zai iya shiga ya yi joining ba, sai idan ka ba shi link. So a nan za ka saka public link, okay. Kamar yadda kuke gani t.me ɗin nan sai ka sa misali haka Digital Hustle Hausa. Kamar yadda kuke gani gashi nan na saka link dina a nan, okay, Digital Hustle Hausa. So shikenan, ba wani wahala, za ka zo ka taɓa nan sama inda aka sa good. So idan ka taɓa a nan za ka zo ka zaɓa abokananka, okay, ka zo ka ɗan gaggayyace su ciki, okay. Sai ka ɗan yi selecting kamar yadda kuke gani. So sai ka taɓa arrow nan, okay, sai ka taɓa send link. So wannan dai a takaice kun gani ga nan channel ɗina ta hau a yanzu, wadda idan na taɓa kai za ku gani gashi nan already na yi creating ɗin channel. Gashi nan yau April 30, yau 30 ga watan April, okay, channel created. So kuma haka za ku bi domin ku yi creating ɗin channel ɗinku. Idan kana sa abubuwa da mutane suke amfana, suke so, suna shiga ciki, suna engaging, so za ka na samun ton ana tara ma. So yayin da idan ya kai ton guda 10, za ka iya zuwa ka tura shi ko ton kifa ko Telegram wallet, duk wallet ɗin da kake so za ka iya zuwa ka kai shi, kamar yadda ya nuna a cikin bidiyonsa, wadda zan nuna muku gashi nan ku ƙara tabbatarwa. So a wannan bidiyon zai nuna muku yadda ya yi withdrawing ɗin a ton da ya samu har guda 10 a cikin wannan channel nashi. Kamar yadda kuke gani yana faɗa, okay. So kun gani ya shiga, da ya shiga cikin channel ɗin nashi, za ku gani process ɗin da ya bi yayi withdraw. Za ka yi amfani da Telegram wallet ko kuma Tonkifa wallet, duk wanda kake so. Kun gani
zai receiving, zai collecting, so yana processing, zai sa security code din shi na Google. So kamar yadda kuke gani kun ga sun ce masa yayi receiving successfully. So yanzu za shiga cikin wallet din ya ƙara tabbatarwa. Kamar yadda kuke gani zai shiga cikin wallet, kun gani ya sauka kimanin $35. Okay, so wannan kenan, wannan shine process din da ake bi domin a yi withdrawing din abin da ka samu a cikin Telegram group. 7 tons, and that is how much I just withdrawn from my Telegram channel. So nan muka ga karshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification din wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.